Allah taimake sarki waɗannan su ne wanda na ce gama ka za su zo neman auren yan wajen kajin biyaluru su ne baki barka da zuwa barkan ku da zuwa barkan ku da zuwa to kun zo da shiri ko to ranka dade ni ne baban rabo kuma wannan kanina ne barka da zuwa kuma mun zo neman auren gimbiya ni ne sarki zaki yariyan waje na ne ka gan yarinya feri ko ai ba ta bi baban ba uwan ta bi gimbiya a zo yi magana aure ne Allah ta mai sarki kuma ta fi ka ce dan wajen ka ta fi ni kyau me kana nufi a ina nufin kai kuma ka fi maman ka cewa a gaban ka Allah ta mai sarki za a yi min ne zaje ko ba shi goma Allah ta mai sarki Allah ta mai sarki ba shi goma bai shaka da ka zauna ko ni da yan haife ni haka na zo duniya ba garman ne mai duniya haka ba an ci duruma malam kun shiryo ko ranka dade mun shirya to sai ji da wani magana kun zo alhamdulillah ranka dade mun zo da naira 30,000 30,000 la taimaki sarki kamar kuna cinikin jaki Allah taimako sarki na shekaniyan ku gwagwiyar zaki ne za ku zo auren shi 30,000 cikin kakaman buga wannan babban kuma na gode Allah taimako sarki kana cinikin mutum kamar kana cinikin jaki ko a dan zai ku kara kudu ku kara yarinya wannan da kuna gani ba yarinya wai wani wuri ne da an fito wanda ba daraja ba yarinya da ta fita gidan sarauta Allah taimake sarki karshen shi man ga maka jimbiya cici ne gare ta wata uku amma zaka ciniki 30,000 saboda ba hankali ku jara maganan ku jara gaskiya gimbiya ta fi 30,000 gaskiya ne amma ranka dade bari mu je mu shirya za mu je mu shirya mai shawara sai mu zo da magana yawa abin da zamu yi ku shirya da kyau sai ku dawo ku shirya mai kyau sai ku dawo agwade kai shi wunan babban ya gane hausa na ai ya sani mata mai daraja daban ne Allah taimaki taimako sarki za su dawo a sarki ba kai ne ka kore da su ba kamar me ka ce jimbiyar na da cici kaga ba a auren mutum na da cici ba kamar ya man ka ce jimbiyar na da cici dole kaga kuma ka kore da su ai kai yaro ne kada ka da dabara wuce sati da ya wuce na je wuri sarkin power haka na gana na cinici wani karsana sai da an gama cinici 60,000 sai wani mutum ya ce wannan karsana na da ciki sai aka kara 40,000 shi ne na yi dabara na ce jimbiya na da ciki saboda kara kai 100,000 ga wannan na tiyaci kai wannan da ya yi masu zaji sun da sun ji fushi ya mashi bulala 10 kun ta kasa